kan azuma kora ta tashi kora na dahi yadangari suka ruke suka ka masalaji ta suke yaki aka fara kada salama alaikum ai ba yaki ne ba makaho ne yayi burke kani ina zan zauna sarkin da ya fito a gidansa kace alhamdulillah na gode wa Allah tunda makaho zai ja mota idan na gama masa lodi rabin kudin zan kwahe zuba a jakata kaga sai abun da na bashi dan babu mai ido a cikin shi kala ba sarkin da ya kai gidansa sai ya saka ni a daki ya shirye liyafa gashin gafa ya babu da soyayyen nama ga neman kwalba a gabanku kace direban mota kace abinci ban da fulago dan ku a jikin ku za mu ci riba bayan mun ci abinci to ina labar sai aka zo gun lodi ana wa mota lodi buhun gero 20 na dawa ma 20 na maiwa ma 20 buhun masara 20 ne buhun gero 20 ne na alta ma 20 ne na alkama 20 ne na shinkafa 20 ne na wake ma 20 ne buhun gyaɗa 20 kun san ta yi kaza mun lodi nake ɗan lodi yo kuma ne haka nan mana ai kun ga za mu sa fasinja ina la ko da te da makaho ba ruwan mu da ola ya aka ba fasinja dubu muka dauka mata 500 muka dauka maza 500 muka dauka din da haukan mu suka hau mota ta makaho suka hau suka zauna subhanallah nace mazan kan mota mai dan kwali da tube abinta nace mazan kan mota mai hula ya cire hularsa dan ko in na dahi da mota gudu ne babu misali subhanallah kan ajama tan mala hai mazan kan mota da rabiya a cikin su na ji tana yin waka wai dauda aliye aliye dauda aliye musa dauda ina rigarka na bar da masallaci dauda ina wandanka na baro fi masallaci dauda ina zaguwa na baro a masallaci ni mara dagi na ce zan da rabiya mai waka ki gaya wa dauda ya yi kokari ya daure gansa ya daga a cikin zadan kai ya je kabarin sa tsarara dan ya hango da ga makaho madalla ta jama tan malam madalla da ta fasin jamo